yanke tuntuni ne magana ta shafa ɗan yawo baban su ɗan auda an gwamnawa na jin kaɗan garba mai hagun mai dama ga ɗan zilai da malan ya una asaba zakin yabi in mutanen giya da masu injin naira ta kirka shi yan makaranta ɗan yawo baban sa ishe siri siri ko system you are very excellent asabe indu ai yana asabe kai Allah ya ji ya fa Allah lalan me na faɗa ɗan yawo Allah sarki mai kuntu gurin nan ka doka shi kaɗan in mun gama kase tilar ne mi maka bikon wancan haka za a yi baba domin gobe za mu waka ko za mu waka faidara garin ta kasan nan yawo baban salis yau ɗaya ga wata na Disamba hijira 1995 Juma'a muke buga kasir na wannan lage mutanen Nasarawan Kuri wadda shi na nawa na shugaba Bala Nasarawa na Jaura Umar Sanda na ɗan malam nawa na Alhaji Murtaba muna gaishe ka garkuwar Nasarawa da malam na harshe zaki nawa Alhaji malam na harshe ku ne da gari hadi malan na haji ya ce ranar bikin ki yan nan harshe rannan za ya bani mota kyauta alhaji murtala ƙwarai ɗan garba alhaji mustapha Alhaji Murtala mu gode nawa akwai alhaji mustapha gwamnati ikon Allah Alhaji Murtala nawa shi ne fa garkuwan Nasarawa ai shi ne nake bayani shali in mun gama da nan ne baya mu zo mu zauna Gombe haba mutan Nasarawa alƙawarin ku na cika kan yanzu daga gwamma ta tafi malam kan mu koma tufana yana aye da kyau mu leƙa Gombe alhaji kawo adamu dan malikin mutanen gombe dan malikin gwani ne shi ko gaba ɗaya neman dan malikin na yankin Gombe mijin alhaji ya asabe Alhaji kawuwa da mu na alhaji ya asabe ba mai martaba na hajja asabe na hajjajin mai kuma na hajjajin mai mijin alhaji ya dayo ne na Alhaji ya daya sai mu gode nawa baba na hajja asabe na hajja dayo mijin hajji ya dayo wajen hajiya adayya zakin garke mata hudu ne na alhaji ya baturiya na alhaji ya baturiya ba na hajja asabe na hajji ya turai na hajja baturiya mu gode nawa wace ko Alhaji kawo Adamu mijin alhaji ya asabe ba na hajja asabe shi ne dan garba a sake jeri inji na hajja asabe alhaji ya jin mai mijin hajji ya adayo na hajja jummai mijin hajji ya na turai hajja adayo na hajja baturiya mu gode nawa alhaji kawo adamu Alhaji kawo Adamu alhaji gamba isari labin wala na dan moto
wura gombawa. Alhaji baba wura gombawa motos. Baba wurin gwambawa. Baba wurin gwambawa. Motos dan garba. Baba wurin gwambawa. Motos ka zo da mota ka saya. Ka zo kuɗi da mota ka saya. Wane ne? Na Alhaji Audu Arabi. Alhaji Kawu Adamu. Na Alhaji Audu Arabi. Alhaji Audu Arabi. Shi ma yana biyan mai gurmi. Na Alhaji Kawu Adamu. Alhaji Kawu Adamu. Dan malikin gwana na gode. Allah ya sa ka zamo dan maliki na yankin Gombe. Ina ka garkuwar ladawa. Dan huhu Adamu mu gode kyauta. Adamu dan huhu garkuwan zadawa. Alhaji Adamu dan huhu. Yawwa. A yankin Gombe, Hamus manajan ilimi yana mai kyauta. Na Mustapha Yalo mai naira. Hamus manajan ilimi yana mai kyauta. Mustapha Yalo mai naira. Mu gode Eli, Madan Eli. mu gaida Maryam ta ɗannan Eli. Maryam ta Tare Eli. dole ne mu gode Eli. Eli. Mu Yau. gode ɗannan Maryam, mu gaida ɗannan Eli. Abin mai sa mota Eli. Allah. Yau Allah kuwa. Ta baka naira, ta baka naira kyauta, ta baka fetur kyauta. Wani fetur za a mota Eli. Ali wancan batun kwase mai Sai kwaro. mai gari dan yawo baban Sale. Wancan batun kwase mai gari. Sai mai gari dan garba. Manajin ilin muna gaishe ka. Uban Bahar baban Jummai. Uban Waziri na gaishe ka. Uban Bahar baban Jummai. Uban Bashir mai kyauta. Mun gama da wannan sashin. Cali dan Audu sai mu leƙa an ciro. Nika an tauta kalabi wai. Masu noman rani suna da doya da rake. Da naira an tau dan garba da doya an tau. Mun gama da wannan yankin Cali mu leƙa an ciro. Doyar akwai buhu gun tale dan Laka yawo baban duka dan Musa. Laka duka dan Musa garba. Garba na ka suka dan Na Musa. ira hakimi na gode. Shawara da Wa'il Holis. Mai shawara da Jamilu. Mai shawara da Jamilu. Sai da labula ɗaurando. Mai sai da raguna mai. Sai na shugaba ɗan azare. Sai na bagar da ma na yankin hanci. An tauta kalabi a dan garba. Kyauta ka lafiya. Zariyan gabar mai lukuyi. Na ka ɗan Musa. Garba na ka suka dan Musa. Na garba jaki daɗi. Allah ne ya kai mi yankin hanci. Amin dan garba. Idan ka ganni na tafi zanzu, sai dai za na je ni yankin wancan. Ko da zan tafi zanzu, Allah kar ka kai ni yankin. Amin dan yawo baban Sale. Amin dan garba. Ji kuma su kalangu, Allah kar ka kai ni yankin. Amin dan garba. A garin ba daɗi dan garba. A nan garin aka bani amala guda tara. Yawa. Cikin daidai na sauka aka bani Ba amala za guda. na je yi kalaba, ba za na je yi kalaba ba ni zuwa turawa. Babu abinci dan garba. Ba za na je yi kalaba ba ni zuwa
wannan mutum ya nemo ba. Akwai shugaba dan yawo baban Sale. Sani soda, Sani soda an ciwo. Sani soda, mu gaida Sani soda an ciwo. Ina Haruna daga. Tudun wada kenan tudun wada an ciwo. Wadda mata an ciwo. Me shawara sakan lagogo. Lalado shawara dan lami. Tudun wada. Tudun wada mata an ciwo dole mu gode kyauta. Na lado sakar agogo mai yawan turawa. Shehu Maloniya na fafa an ciwo. Shehu Maloniya. Mudi rikoci na gaishe ka. Ɗan rikoci ne mai kyauta ɗan Ɗan rikoci ne mai kyauta. Ya sha Da ba. mai ɗan dano. rikoci shi ma. Shi ma yana biyan mu da gaske. A titi zaki. Shugaba a titi. Jikan sarkin turawa. Shugaba a titi. Shugaba a titi kuma da gari. Wannan hinci. Ya zo ya ba da doya. Tana nan ɗan garba mai doya kenan. Sabiya dudan wai tara shi da ƴan rogo. A sai da doya da tiku ɗan garba. A sai da doya da ci. Haka take. Amma ne kai ka faɗa ba ni. Yawa. Rashidar mutanen rogo. In ne kukule kule ka faɗa. A sai da doya da Sila mugu, sila mugu, sila mugu, sila mugu, sila mugu. Lafiya suna raji. Sila mugu. Shi ya bani Rashidar nan kyauta. Waye ka Fata bayan fage ake zamba. Akwai gamba ma, gamba lami da ɗan lami do. Yin ba Gamba Haruna. Gamba Haruna. Shi ya karɓi Rashida a gabana. 5,000. 5,000 ya daukan cale. Bayan kuma na karɓi kuɗin sai ga 'yan sanda. Wai sun zo su kama baban Saude. Wai ni dole ne na je turawa. Ai ba dole cikin aikin. Da akwai wani polis ɗan kabilar babur. Wai ya zo ya kama jikan lero. Nace kai ni ba ni zuwa turawa. Yanzu ba a ƙasar nan mun ci karo da ƙasashe saboda shirin turawa. Don haka ni ba ni zuwa turawa. Ku ɗebi ɗan kudu ku tafi zuwa turawa. Shafa na yi gan wanda ne. Wasu maliki mai shayi Fatima. Laya ba ne cin wani An sauta ka lafiya. Le masauki na Kan da doya. isa mai kaci da lemu godewa.